Labarina mai saurare salamu alaika, matsayin musulmi sallama nake maka. Mai saurare sai ka biyo guna, don zan baka labari akan mai sona. Yadda sona ta kasance da nawa, na ba ta ƙauna ta wata yi rikewa, ni mana matunawa sannan ta yi rikewa. Soyayyar mu ta tafi afkawa, ya tafi ai daidai ba mu cancantawa, amma a rana ta yi canzawa. Koma da shi don ba ta rantawa. Mai sona ta waje ni, ta ƙi ni, wai don ban da naira, wai ni take ƙi don ban da naira. Ta koma gun abokina mai naira, komai nake so ni ne na fada. Tana cewa ni zan mata, tana jaddada, tana fada, tana cewa za ta jaddada. Ba wanda zai kau balle ma a ce ta raba, amma yanzu gashi ta munafurce ni, ta ƙi ni wai don ban da naira, wai ni take ƙi don ban da naira. Ta koma gun abokina mai naira. Mai sona lallai biki min halarci ba, komai kike so na baki ban yi karanta ba, amma gashi yau kin cuce ni, amma gashi yau kin cuce ni. To ai lallai kin cuce ni, to ai lallai kin cuce ni, to ni ma ai kin cuce ni, kin cuce ni. Mai saurare ga labarina, ka biyo ni gaba ba zan kasa ba.